Ni kwandala tafi, na san ina tafi, na san darajar kuɗi, na san ciwon kuɗi. Ko da yaushe ka tattara kuɗi ka rike su ram. Abu. Me gida lafiya? Ban kuɗi na, wallahi saki mun naira 50 na. Daga yanzu in ki ƙari kin canji wallahi ki zai bace, wallahi iskanci ne da wulakanci. Ina so ku faɗa min dokokin garejin nan da kuma abubuwan da ake aiwatarwa a ciki. Garejin nan akwai matsala ta abinci. Lokacin da na koyi gyara a cikin tsabar yunwa na koya. Ba ruwan ku da yarinyar nan ta zo aiki ne, aikin gareji muka zo yi. Kana jin abin da ke ga maka? A wace unguwa kike? A Rije zaki ce ko? Dan uban ka Rije da Musa take. Wannan yaron da kake gani munafiki ne. Duk abin da ake a wurin nan idan ogana ya dawo shi yake tattarawa yake gaya masa. Daga yau idan ka sake yin munafurci a cikin garejin nan sai na batar da kai. Ka ji ka katon banza tikeken banza. Kai din waye kai? Daga yau zaman ku a cikin wannan garejin ya kare. Ba kuna magana ku hau tastin ba ko? Kai dan uban ka da mu. Ko hau tastin. Kun tastin ku hau hanya. Wace road? Oga ka duba girman Allah. Dan Allah dan Annabi oga wallahi ka kore mu ba mu san ina za mu je ba. Aikin banza mu za a zo da kuturun mulakanci. Ke da wa kuma? Wallahi ni da wancan kare jari ne mana kin gajiya ya ci shekaran jiya ya ci wallahi manta ne ban ga miki ba. Wai na je gurin ta faranta maso yake cin ni. Tashi. Wannan kundugurin buhun uban. Auzagi na ma zaka yi? Albasha. Tabbi jan. To bari ka jin gaya maka na kawo karan Ali ne. Ya ci min abinci bai biya ba wallahi ba zan bar gurin nan ba sai ya biya ni kuɗi na. Ali, wani irin iskanci da irin wannan? Kai kuna mai da ni wawa ne ko mene? In koya muku aiki ko ku jawo min jaraba? Oga in dai wata kalma na kake so ne sai. Dan uban ki takalma nake sayarwa. Na sani ta. Ahmad, me kake a wannan garejin? Wani ne ya mare ni. Tab! Lalle an samu matsala. Yanzu akwai wanda ya isa daga hannu ya mare ki. Ina yanzu? Ina garejin naye. Wannan iskanci na ku ba zan yi da shi ba. Ba za ku jawo mun tsiya ina ji ina gani ba gari ba dalili ba. Wai oga wai waye zo na faɗa ma ƙarya da gasken nan ne. Kundugurin buhun ubanka kai sai an ba labarin wani ke wani ni ban da idanu. Oga dama dan bayan nan muka je ne shine muka dan dawo da motar. Ta ci ubanta bayan banza tun bayan iskanci ne.